amma wanda wani ne ya gano da wasu to wannan babu mu babu su, kuma mun sa linzami mun riƙe da kyau, su ma ba mu ba su ba. Duk wanda ya ce zai taɓa sayyidina Abubakar ya tabbata cewa ya yi wa annabi tawaye, ba don wai wani ɗan izala ya ji ni ko ya wanke ni ko na faɗan abin da yake inda aka sunsa ne aka zan faɗi shi, abin da na gani ne da hujjoji shi ya tabbata. Dan ni ba addini na jama'a haka suke kai, an gaya wannan ba addini ba ne, don haka ba zan yi shi ba. Littafan nan ga su a hannu, karatun nan an iya, ba wani dalilin na tsaya ina jiran mai mutane suke kai, ba tare za a binne ni da su ba, ba kuma kansu za a tambaye ni ba. Da nake faɗar wannan haka ya tabbata. Masu cewa ya yi ridda ya bar musulunci bayan ba mu aiki, su ma mun shirye su zo za mu kada ku, za mu ba su dalilan da za su tabbata musu akan ɓata suke. Ya rayu da annabi akan ikhlasi, ya yi wafati kan ikhlasi, kuma ya yi wa musulunci hidimar da duk kuskuren da zai bai kai ya ita ko da uhirinta ba.